Assalamu alaikum. Yau mun zo muku ta yadda za ka yi ka buɗe application na AJAM. Idan kana buƙatan ka buɗe wannan application, abin da za ka fara yi a nan shine za ka zo nan inda aka ce new to Smartcash register. Da farko dai suna neman agent code naka before a ce ka yi sign up na shi wannan. Ya za a yi ka duba agent code naka? Za ka fita ne, za ka zo baya, za ka zo ka danna *939, za ka tura kamar haka. Za ka je lamba 6 domin neman agent code naka. Gashi na wannan lamba na 3, gashi na nan gurin kana tabawa haka to shine agent code. Gashi nan lamba ne kwaya 7 ne, 1 2 3 4 5 6 7. Wannan sune agent code. Sai ka koma baya, sai ka zo ka sa su a nan misali, sai ka taba register. Za su turo ma OTP akan shi wannan line naka. Nawa yana wani wayan ne, zan buɗe shi. 247949. In ka sa kamar haka, sai ka je ka taba register now. Bayan ya wuce a nan za ka zo ka kirkira user ne. A nan da kanka za ka kirkira user wanda ba za ka manta da shi ba. Misali ni Ibrahimawa shop kamar haka, sai in kofe shi, sai in ƙara maimaita shi a nan sai yanzu in kirkira user password. Sai yanzu in kirkira password. Da farko ya zamanto bakin farko capital ne, sai alphabet na gaba, sai kuma lamba. To ni na sa nawa haka saboda baka kirkira password mai karfi ba za su baka dama ka wuce ba. Ina ne mistake ne yake? Ko sunan yayi dogo, bari mu dan rage shi. Sai in tura shi haka. To bayan na tura shi haka ga wajen da za ka karba time condition nasu a nan, sai kai tick haka, sai ka tura. Haka ya ce ma not menene? User not available. Wannan user da na kirkira wani yana da ita. Sai in dawo, sai in sa take. Insha Allah ina da tabbacin wannan ba wanda ma yake da shi. Yau to alhamdulillah gashi ya wuce ce register done. Now set up waye and transaction. Kun gan shi. Na yi muku screenshot sai ku je ku karanta. So tunda an riga an gama ce successful, me ya kamata ne? Sai in zo nan, sai in sa shi wannan user da na kirkira, Ibrahimawa tech. Now password shikenan. To alhamdulillah an ci nasara, ya wuce. To gashi nan successful ya riga ya hau. To anan muka dasa aya. Mun bar ku lafiya, sai mun sake haɗuwa.